ma'ana inna wa akhwatuha. Darasi mai mahimmanci wanda za mu yi bayani akan shi yau ɓangaren nahawu. Wannan darasi shine inna wa akhwatuha, ma'ana inna da 'yan uwanta. Kamar yadda muka yi bayani akan darasi na kana wa akhwatuha, muka ce tana shiga cikin al-mubtada wal khabar ne, sai ta yi wasu 'yan canze-canze. To haka ita ma inna wa akhwatuha, ita ma tana shiga cikin al-mubtada wal khabar ne, sai ta canza wani abu. Ga dai ka'ida a tattare da mu. Inna wa akhwatuha, idan aka ce inna wa akhwatuha ana nufin inna da 'yan uwanta, kamar yadda kana take da ita ma 'yan uwa, kana, sara, laisa, asbaha, amsa, zalla, bata da sauransu. To ita ma inna tana da 'yan uwa, da inna, da anna, da ka'anna, da lakinna, da laita, da la'alla. Wa'innan tun daga anna dukansu 'yan uwan inna ne. Anna, ka'anna, lakinna, laita, da la'alla. Idan ka haɗa su da inna sai su zama su shida. Wani aiki suke yi? Tadkhulu 'ala al-mubtada'i wal khabar. Su wa'innan 'yan uwan inna da inna ɗin suna shiga cikin al-mubtada wal khabar ne. Suna shiga cikin al-mubtada wal khabar. Idan suka shiga cikin al-mubtada wal khabar, abin da suke yi musu shine fatansabul mubtada, sai su yi wa mubtada nasba. Sai su yi wa mubtada nasba. Wa yusamma ismuha, sai a kira ta da suna ismu inna. Idan inna ta shiga cikin mubtada wal khabar, farkon abin da za ta yi shine mubtada din sai ta sanya masa nasba. Kun san mun san cewa asalin mubtada wal khabar, mubtada yana ɗaukar rufa ne, amma yayin da inna ta shiga, wannan mubtada din sai ta canza mata wannan alama nata na dhamma, sai ta mai da shi fataha, shine fatansabul mubtada. Sai ta yi wa mubtada nasba. Bayan ta yi wa mubtada nasba, yanzu suna zai canza daga mubtada ya koma ismu inna, shine ma'anan wa yusamma ismuha, sai a kira wannan mubtadan da suna ismu inna. Za a kira mubtada da suna ismu inna ne bayan inna ta shiga cikinta, ta canza ruf'anta zuwa nasba, sai a kira ta ismu inna. Wa tarfa'ul khabar, sannan kuma sai ta koma khabar ɗin ta sa masa rufa, ma'ana ta sanya masa dhamma kenan. Wa yusamma khabaruha, sai a kira ta da suna khabaru inna. Misali, idan muka ɗauki inna, inda za mu ga ta canza mubtada ta mai da shi nasba maimakon rufa, sannan kuma ta ɗau khabar ta mai da shi rufa. Misali, idan muka ɗau mubtada wal khabar muka ce aljamalu saburun, aljamalu saburun. Wannan mubtada wal khabar ne, saboda mubtada ya ɗauki rufa dhamma kenan, khabar ma ya ɗauki rufa. To yayin da inna ta zo ta shiga, labari zai canza, sai ya koma innal jamala saburun, innal jamala saburun. Menene ya faru a nan? A nan aljamalu saburun, aljamalu ɗinmu ya ɗau rufa saboda mubtada ne. Yayin da inna ta zo ta shiga, sai ta mai da wannan rufa na mubtada ya koma nasba. Wannan shine aikin da inna take yi a cikin jumla, ba inna kawai ba, da ita da 'yan uwanta. Wannan kenan. Sannan kuma kowanne daga cikin inna da akhwatuha suna da sunayensu, dukansu huruf ne, amma kowa yana da aikin da yake yi a cikin jumla. Inna da anna, inna za mu kira ta harfu taukidin, harfu taukidin wa nasbin, harfu taukidin wa nasbin. Anna ita ma mene? Harfu taukidin wa nasbin. Da anna da inna suna aiki ɗaya ne, harfu taukidin, harfu taukidin wa nasbin. Sai na uku, ka'anna. Ka'anna ita kuma za mu kira ta harfu listidrak,
harful istidrak, ka'anna kenan. Ka'anna zamu kira ta harfu tashbih, afwan, zamu kira ta harfu tashbihin. Ka'anna harfu tashbihin, harfu tashbihin, harfu tashbihin. Sai na huɗu lakinna, lakinna zamu kira ta harful istidrak, harful istidrak, harful istidrak. Sai laita, laita, laita zamu kira ta harfu tamannin, harfu tamannin, tamannin. Thumma la'alla, la'alla zamu kira ta harfu tarajjin, harfu tarajjin, harfu tarajjin. Wa'innan sune ayyukan da wa'innan huruf ɗin suke yi a cikin jumla. Ma'ana inna harfu taukidin wa nasbin, kowannensu yana da nasba tunda suna sanya wa al-mubtada nasba ne, kowanne zaka sa mai nasba. Bayan ka sa harfu tashbihin sai ka ce wa nasbin, harful istidrak wa nasbin. Harfu tamannin wa nasbin, harfu tarajjin wa nasbin. Na'am, wannan kenan. Da inna da anna suna yi wa wato ainihin suna sanya wa jumla ko kuma suna haifar da taukidin jumla ne, ma'ana tabbatarwa. Taukidi, tabbatarwa. Ma'ana idan aka ce misali aljamalu saburun, idan muka ce misali, misalinmu na farko aljamalu saburun, raƙumi mai haƙuri ne. Aljamalu saburun, aljamalu, aljamalu saburun, ma'ana raƙumin mai haƙuri ne. Aljamalu saburun, raƙumin. Idan muka zo muka sa inna, muka ce innal jamala, innal jamala saburun, ma'ana lallai raƙumin nan mai haƙuri ne. Kaga wannan innal jamala saburun ɗin nan tafi aljamalu saburun ƙarfi, tafi wannan ƙarfi. Sabida idan ka ce aljamalu saburun kawai ma'anarta raƙumin mai haƙuri ne, amma ka zo ka ce innal jamala saburun, lallai raƙumin nan mai haƙuri ne. Kaga wannan jumla ta biyu tana tabbatar da cewa, tana akkada cewa lallai fa tabbas wannan raƙumin mai haƙuri ne. To wannan shine aikin inna, tana ƙara wa jumla tabbaci. Da inna da anna wannan shine aikinsu. Misali idan ka ce al-imtihanu qaribun, al-imtihanu qaribun, al-imtihanu qaribun, sai ka zo ka ce alimtu, alimtu anna al-imtihana, alimtu anna al-imtihana qaribun. Idan muka duba jumla ta farkon nan al-imtihanu qaribun, jarabawa ta kusanto, sai ka zo ka ce alimtu, na san cewa annal imtihana qaribun, lallai tabbas jarabawa ta kusanto. Kun ga ita ma nan anna ta ƙara wa jumla ƙarfi, ba kaman kawai ka ce al-imtihanu qaribun ba. To wannan a gurguje ko a takaice shine aikin inna da anna, suna ƙara wa jumla ƙarfi, suna ƙara mata tabbaci. Sannan kuma muna da ka'anna, ita kuma ka'anna harfu tashbihin,
harfu tashbihin, ma'ana harafi ne na kamantawa. Misali idan muka ce alkitabu ustadun, alkitabu ustadun. Idan muna so mu yi wa wannan jumla tashbihi sai mu ɗauko ka'anna, sai mu ce ka'annal kitaba ustadun. Me bambancin anan? In ka ce alkitabu ustadun, littafin malami ne. Ka ce littafi malami ne saboda ƙila kamar yanda za ka samu ilimi da dama a wurin malami, haka ma za ka samu ilimi a cikin littafi. Sai ka zo ka ce ka'annal kitaba ustadun, littafi kamar malami ne. To kaga wannan tashbihi kake yi, kana kamantawa ne, ma'ana kana kamanta menene littafi da malami. Wannan shine aikin ka'annal kitaba ustadun. Ko kuma misali idan ka ce alqamaru misbahun, fitila, wata fitila ne. Sai ka zo ka ce ka'annal qamara misbahun, kamar wata kamar fitila ne, ma'ana ko kuma fitila kamar wata ne. Ka'annal qamara misbahun, fitila kamar wata ne, ma'ana kana kamanta fitila da wata a wurin haske. To wannan shine kawai aikin ka'anna, ma'ana kamantawa. Tashbihi shi ake kira tashbihi, kamantawa, ka kamanta wani abu da wani abu, wannan kenan. Sannan kuma muna da lakinna muka ce ita ce harful istidrak, ma'ana harafi na istidrak. Idan muka ce istidrak muna nufin kaman gyara, za mu ce harafi na istidraki. Idan muka ce istidraki muna nufin gyaran jumla, ma'ana ka kawo jumla sai kai maza kai mata gyara saboda wanda kake magana da shi kada ya fahimci kuskure. Wannan shine harful istidrak, harafi ne na gyara, na riskan jumlar ka yi sauri, ka yi maza ka riske ta, ka yi gyara saboda wanda ka yi wa maganan kada ya je ya fahimci kuskure. Bari mu kawo misali idan muka ce al'athafu qadimun, ma'anan al'athafu qadimun, ma'ana kayan gida irin su kayan gado, katifa, kujeru da sauransu. Qadimun tsofaffi ne, ma'ana sun tsufa. To wanda kake ma wannan maganan idan ya ji wannan magana zai yi tunanin ai gidan ma tsoho ne, tunda har kayan cikin gidan tsoho ne, ai gidan ma tsoho ne. Sai kai sauri kai maza ka riski maganar ka gyara ta, sai ka ce albaitu jadidun lakinnal athasa qadimun. Ma'ana gidan sabo ne sai dai kayan gidan tsofaffi ne. Wannan shine harful istidrak, shine istidrakin da kai anan, ma'ana kai maza ka riski maganar ka gyara ta. Saboda yayin da ka zo ka ce mai al'athafu qadimun, kayan gidan tsofaffi ne, kayan cikin gida tsofaffi ne, zai yi tunanin ai gidan ma tsoho ne, tunda har kayan cikin gidan tsofaffi ne, gidan ma zai zama tsoho. Sai kai maza ka riski maganar ka saboda kar ya fahimci kuskure, sai ka ce albaitu jadidun, gidan sabo ne, lakinnal athasa qadimun, sai dai kayan cikin gidan tsofaffi ne. To wannan shine lakinna, ma'ana harafi na istidraki, harafi na ka riski maganar ka kai maza ka gyara ta. Sannan muna da laita. Ita kuma laita mun ce ita ce harfu tamanni ko harfu tamanni, ma'ana harafi na buri, kai burin abu.
an fahimta. To wannan shine laita. Kamar misali idan muka ce al-mubtada wal khabar din, idan muka ce al-fakihatu nadijatun, al-fakihatu nadijatun, al-fakihatu nadijatun, ma'ana apple din nunanniya ce. sai ka zo kana so ka shigar da laita cikin mubtada wal khabar din nan, sai ka ce laital fakihata, laital fakihata, laital fakihata nadijatun, ma'ana laital fakihata nadijatun, ina ma apple din nan ta nuna, ina ma apple din nan ta nuna. To mun ga cewa nan laita harafi ne na tamanni, harafi na buri, kana burin ina ma ta nuna, to shi yasa ake kiranta harfu tamanni, ma'ana harafi ne na buri. Laital fakihata, kaga nan apple din bata nuna ba, amma sai kake burin ina ma wannan apple din ta nuna. Sai harafi na ƙarshe shine la'alla. La'alla kuma muka ce ita ake kira harfu tarajjin. Idan muka ce tarajjin, abin da muke nufi ma'ana harafi ne na wato ainihin me ake kiran shi, harfu tarajjin, harafi na sa rai, shine tarajjin, sa rai, an fahimta. Misali idan muka ce alqamaru alkitabu rakhisun, alkitabu rakhisun, misali idan muka ce alkitabu rakhisun, wannan almubtada wal khabar ne. Alkitabu rakhisun ma'ana littafin mai arha ne, sai ka zo ka sa la'alla a ciki, zai koma la'allal kitaba, la'allal kitaba, la'allal kitaba rakhisun, la'allal kitaba rakhisun, ma'ana ina sa ran littafin ya zamo mai arha. To wannan la'alla kenan. Ita laita harafi ce ta tamanni, buri kenan. La'alla kuma harfu tarajjin, ma'ana harafi na sa rai, kana sa ran abu ya kasance kaza. Alkitabu rakhisun, littafin mai arha ne. La'allal kitaba rakhisun, ina sa ran littafin ya zama mai arha. To wa'innan sune inna wa akhwatuha da kuma ayyukan da suke yi a cikin jumla. Mun ce da inna da anna su me suke yi, taukidin jumla suke, suna tabbatar da jumla ne, suna karfafa ta. Ka anna kuma harfu tashbihin ne wa nasbin, harafi na wato ainihin kamanta abu da abu. Lakinna kuma harful istidrak, harafi ne na istidraki, ma'ana ka riski maganar da kai maza maza ka gyara ta. Sannan kuma muna da laita harfu tamannin, harafi na buri. Sannan kuma na ƙarshe la'alla, harafi na sa rai, kana sa ran abu ya zamo kaza. Wannan kenan. Sannan idan muka zo ɓangaren yi musu wa'innan huruf ɗin na inna wa akhwatuha i'rabi, ya za mu yi i'rabin su? I'rabin mai sauƙi ne, i'rabin mubtada wal khabar ne, sai dai kawai wa'innan akhwatu inna ɗin, tunda mun riga mun san kowanne harfu menene, su za mu kawo a cikin i'rabin. Misali idan muka ce innal jamala saburun, innal jamala saburun. Idan muka zo i'rabi, za mu ce inna gata nan harfu taukidin wa nasbin, sai mu ce harfu taukidin wa nasbin. Sai mu ce fataha ne a inna din, sai mu ce mabniyun, an gina shi ne akan fataha, mabniyun ala al-fathi, mabniyun ala al-fathi. Wannan shine i'rabin inna. Sai mu ce aljamala, aljamala zai zama shine mene, ismu inna. Yanzu ba za mu kira shi mubtada ba, saboda zuwan inna, za mu ce da shi ismu inna mansubun. Inda mubtada ne zai zama marfu'un, amma tunda inna ta shige shi ta mai da shi mansubun.
ismu inna mansubun. Sai mu ce wa alamatu nasbihi alfathatu zahira ala akhirihi. Sai mu ce saburun, sai mu ce da shi khabaru inna marfu'un, khabaru inna marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره. To haka za mu yi i'rabin sauran akhwatu inna ɗin. Idan aka baka misali mai ka'anna, kawai inda zaka canza shine zaka ce idan ka zo nan ka'anna sai ka ce ka'anna, maimakon ka ce harfu taukidin wa nasbin sai ka ce harfu tashbihin wa nasbin mabniyun ala al-fathi. Sai ismu ka'anna din sai ka ce ismu ka'anna, maimakon ka ce ismu inna sai ka ce ismu ka'anna mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu zahira ala akhiri. Idan ka zo khabar din ka'anna sai ka ce khabaru ka'anna marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhiri. Misali, idan muka dauki wannan misali na ka'anna al-kitaba ustadun, كأن الكتاب أستاذ. sai mu ce misali كأن الكتاب أستاذ. za mu ce كأن حرف ماذا؟ حرف تشبيه ونصب مبني على الفتح. sai mu ce alkitaba huwa madha ismu ka'anna mansub wa alamatu nasbihi الفتحة الظاهرة وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. sai mu dawo كأن الكتاب أستاذ. sai mu yi i'rabin ustadun mu ce ustadun خبر كأن مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
wannan shine inna wa akhwatuha da kuma yanda ake i'rabin su. To bari mu bada aiki sai a je a gwada. Aikin da zamu bada shine laita laital qamara طالعun laital qamara طالعun لعل المريض نائم. To a je a gwada wa'innan i'raban guda biyu a yi su insha Allahu zai ƙara sa abun ya ƙara tabbata a cikin ƙwaƙwalenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.